A zamanin da, ko kuma in ce a wani zamani da ya shuɗe, a wata karkara, an yi wata dattijuwa da suke zaune a wani gida da 'ya'yanta tare da matar babban ɗanta. Kun san zamani irin na wancan lokacin, za a haɗu a noma gonakin gida, a zuba hatsi a rumbu, a rinka ci da kaɗan-kaɗan. Duk lokacin da surkar dattijuwan nan ta girka tuwo ta kawo mata, tsohuwan nan sai ta wanke hannu ta cinye tuwon nan tsaf, sannan ta ce Allah ya ba wa manoma lada. Ma'ana 'ya'yanta da suka yi noma Allah ya ba su lada, ya sa musu albarka. Amma bata taɓa addu'a ga surkan nan tata ba, ashe ita kuma yarinya abin yana bakanta mata. Kawai sai dabara ta zuwa yarinyar nan, ta ɗebo hatsi a rumbu ta zuba a kwano ta rufe. Da lokacin cin tuwoye ta zuba a kwano ta kai wa tsohuwa a haka ba tare da an girka ba. Tsohuwa tana buɗe kwano sai ta ga hatsi ko surfe babu. Abinka da mutanen da masu kaifin basira, a nan ta gane me surkarta take nufi. Bata ce ufan ba, sai ta juye hatsi a kwano sai ta mayar da kwana kamar yadda ta saba idan ta ci tuwo. Washe gari surkar dattijuwan nan ta yi tuwo lafiyayye ta kai wa tsohuwan nan ta buɗe ta ga tuwo, ta ci ta ƙoshi, sannan ta ce Allah ya ba wa manoma da madafa lada. Saɓanin waccan addu'ar da kawai manoma take yi wa, yanzu sai ta haɗa da madafa. Daga nan manoma suka ci gaba da noma, mata ta ci gaba da girki, tsohuwa ta ci gaba da ci, tare da yi wa manoma da madafa addu'a. Darasi: wani lokacin sai ka daina abin alheri ga mutane kafin su ga ranarka. Kai ne za ka koya wa mutane irin mu'amalar da kake so su yi da kai. Ana yi wa babba gyara, amma cikin hikima, ba kamar yadda za ka wa abokinka ba. Gyara kayanka ba zai taɓa zama soke mu raba ba. Matukar za a zauna tare, saɓani dole ne, amma idan kowa zai karɓi gaskiya, za a zauna lafiya. Na bar ku lafiya.